Baby ta. Na'am baby. Kin ga da kika kyau kuwa? Allah ko? Habbawa. Ai duk garin nan ba ƴan macen da ta kai kyau. Shi yasa nake ƙara son ka a koda yaushe. Ina ga maki ai ko ƴar shugaban ƙasa ba ta kai kyau a idanuwa na. Allah baby. Ai da za a tambaye ni wacce ce zan mutu in rayu da ita? Ke zan ce. Ni ma guri na bai wuce haka ba. Dan haka rufe idanuwanki. Surprise! Namiji kenan, namiji kanin adali. Dama an ce min namiji ba dan goyo da zani bane. Yanzu da ka zo ka same ta kake mata wannan zunzurutun kalaman aure na ni da kai ya rage sauran sati. Ya za ka yi da ni? Baby ta wace ce wannan? Kamar ya wace ce wannan? Kai zan tambaya dai. Baby ta kalli wani abu can. Hey baby! A ina.